manufa daya roƙon da ne maka kaliki na Allah kaliki na mata na kanunan shugabana kanunan shugabana a cikin dare ko da dare na cikin dare ko da dare na kanne gaban safarin ciki na farin ciki na ka kira ni gunka abin yabo na da abin yabo na sanin so ka zauna mai yabo na gode Allah sarkin sarauta manufa daya.